Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da warhaka. Bidiyon mu na yau zai yi bayani ne akan yadda za ka yi copying contact a wayar Android, ma'ana ka ɗauki nambobinka daga layi zuwa kan waya, ko kuma daga kan waya zuwa layi, ko kuma daga wani layi zuwa wani layi. Kasancewan mun san yadda ake copying contact a keypad ko move ba ɗaya bane da yadda ake a Android, wasu kuma ba su san yadda ake a Android ba, shi ne muka ga ya dace mu yi bidiyo a kai. To za ka zo ka shiga contact list ɗinka, ku tuna cewa ba wannan ba call dialer, asalin contact list wannan mai alaman hoton ɗan mutum shi za ka shiga kamar haka. In ka shiga ga wasu layi uku daga nan sai ka shiga, daga nan ƙasa ga gurin da aka rubuta settings sai ka shiga, ka shiga settings sai ka nemo gurin da aka sa import ga shi a nan kamar haka. In ka shiga import ya nuna maka ka ba shi permission, to za ka duba ne a nan daga ina kake so ka ɗauki nambobin ka kai su zuwa wani wuri, daga kan email address naka ne, daga kan sim ne. Yanzu misali kana so ka ɗauki nambobinka daga sim 2 ne, wannan MTN sim 2 ɗin, to za ka taɓa kan shi kamar haka. In ka taɓa kan shi kamar haka sai ka taɓa next, ga shi nan daga nan ƙarshen ƙasa. To ga shi gun da suka ce kuma copy contact to, ma'ana za ka ajiye nambobin a ina ne, ina za ka yi copying su, ka ɗauko daga MTN sim 2 zuwa ina. To yanzu misali mu ce akan waya muke so mu yi copy ɗinsu, za mu taɓa kamar haka phone contact sai ka taɓa next ɗin nan. To kana taɓawa ga nambobin, kasancewar nambobin cikin layin ma ba su da yawa, kwata-kwata guda 5 ne, guda 4 ne ma, wannan voicemail ne. To ya danganta, idan namba ɗaya ne kake son yi kawai za ka taɓa kan shi kamar haka, in kuma nambobin da yawa ne kake so ka yi saving ɗinsu ko duka ne ma, kawai daga nan sama ga gurin da aka rubuta selected ɗin nan kana taɓa shi zai nuno ma select all, in ka taɓa zai maka marking ɗinsu duka. To ka ga idan da ɗan yawa ne kake so ka yi, ka cire wanda ba ka so ka yi copying su, to kawai sai ka taɓa OK nan ga shi a nan. Kana taɓa OK nan shi kenan nambobinka sun yi copy successful. Da za ka jawo sama wurin notification za ka gani ga gurin da ya ce copy contact successfully, ya ƙara cewa ƙasa copy 5 contacts. Haka yana nufin cewa nambobinka sun tafi wannan layin da kai a kan waya, daga MTN sim 2 ɗinka zuwa wannan kan waya. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.